TSK Production. Sanatoci guda uku. Kuka ce? Sanatoci guda uku. Yawwa, haka. Sanatoci guda Yanzu uku. zo mun bana baya jankare. Sanatoci guda Masu uku. sanwa tale ku karkare. Sanatoci guda Kyawun uku. itace bai wuce fure. Sanatoci guda Yanzu uku. kurar bana dole ta lafa. Sanatoci guda Gwamnatin uku. nan ba o'o an kafa. Sanatoci guda Dan da zo uku. na mawaka kusa kafa. Sanatoci Ku guda shure uku. wancan da bai da kalifa. Sanatoci guda uku. Ta bari ta kare an gama wasa, Kwarai, an busa an tashi mun ci gasa. kwarai, Sanatoci guda uku gagara gasa, kwarai. jam'iyyar mu ko ina ta kafararsa. Ku ce ga sanata Aliyu nan, Sanata Aliyu. Mallamawa ga uban mu nan, Ga ubanmu. me doki jagoran nan. Mun sani ɗai bata kamar uku. Sun bige 'yan farar Allo kafa. sanatoci guda uku. Amfani na su mun Wanda ya sani. ja su ya shiga uku. Girma na Kun ji burge. taken sanatan musu uku. PDP ta yaba Atika uku. girman kai ya ja Har miki. 'yan bangan ki mun Kin yi son rai ta kakare miki. APC kebbi ta Masu wuce. ƙaryan noma da ku nake. Tura da ku nake. Kudin fanshon mukin rike. Kebbi Allah isa Yawwa mana. maganar rahun ina Sun muke. canja kuɗin ina Allo suke. ban tambura mu je sama. APC ko ta Tun da wuce. aikin gama yanzu an gama. APC ko ta mace. APC kan samu sama. APC ko ta mace. Bana manci uban uwar zuma. APC ko ta mace. Mai halabin tallakan kebi. APC ko ta Baya mace. aiki bai son a yi mana. APC ko ta mace. Dundu su bakin munkirin kebi. APC ko Ya ta an son mace. haƙƙin mai ya je ya sha giya. APC ko ta mace. Bana mun ci uban kadangare.